azaba mai radadi. Wani hadisin ya tabbata cikin sahih bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai musu duba na rahama ba, ba su da rabo a lahira, ubangiji ba ma zai musu magana ba. Mutum na farko cikin waɗannan mutanen mutum ne yake akan hanya, yana da ruwa sai ga matafiyi ruwansa ya kare a cikin guzurinsa, yana cikin jin kishirwa ya ce dan Allah ba ni in sha, sai ka ce ba zan bayar ba, ko ƙarya ka ce babu, to kana cikin mutanen nan guda uku da Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama. Allah ba zai dube su ba a ranar tashin kiyama. Mutum na biyu, mutumin da ya zo wajen shugaba musulmi ya yi masa mubaya'a, ya ce ya goyi bayansa, amma lokacin da ya mubaya'a ya goyi bayansa ba dan Allah ba fa, ba dan a gyara ƙasa ba, ba dan a gyara jiha ba, ba dan a gyara ilimi, tattalin arziki da sauran rayuwar mutane ba, shi dan kwangila da zai samu ko wani abu.